Shahararren fim ɗin nan wanda aka ta cece-kuce a kansa, yanzu dai magana ta zo ƙarshe a kan me yake faruwa kuma me yake so. Domin an fara zargin cewa wannan darakta fa kwangila ya ɗauko daga Turai. Domin sanin me yake wakana, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. A lokacin da Hisba ta samu zama da wannan mutumi, wato wanda za mu ma laƙabi da ƙaramin darakta, ba don komai ba saboda a matsayinsa na musulmi, shin mutane ya dace ya yi wannan fim ɗin ko bai dace ba? Domin tura aniyarka a kan ƙudurinka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. Domin kuma sanin abubuwan da suke wakana, ku kasance da gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV, a inda za ku samu cikakkun bayanai akan wannan jarumi wanda aka ma laƙabi da ƙaramin darakta. Ƙaramin darakta mutum ne wanda a rayuwa ya shiga harkar fim, yayin da Hisba ta tambaye shi ina ko yana da satifiket na shaidan zama darakta. A lokacin da aka mai wannan tambaya, to ana dai tunanin dai ido ya rena fata, yayin da ya ce shi yana kallo yadda ake yawan tsara fina-finai, hakan yake ji a jikinsa shi ma zai iya tsara wannan fim. Yayin da hukumar Hisba ta tambaye sa shin musulmi ne ko Kirista, ya amsa cewa shi musulmi ne. Amma a lokacin da ya fara tunanin wannan fim ɗin, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaban wannan shiri. Domin jin tambayoyin da Hisba ta ci gaba da ma wannan jarumi, za ku iya kasancewa da gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV. Mun gode, mun gode, mun gode.